Audio Jungle. Ban yawo ya kake? Lafiya lau. Kwana biyu. Zaki je haka ne? Jaji nake so wallahi. Jaji zaki je kuma shi yake tafiya a ƙasa? Wallahi to ya zai ban san ba ban bane. Gaskiya bana jin daɗin irin yadda nake ganin keke na yau. Kina tare da ni? Bai kamata a ce irin ƴar motar nan ma a ce baki hawa bayan kuma ni ke riga kin san yadda nake. Big boy ne ni kin sani ce da kanki kin sani. Ina harka da manyan mata kuma a ce irin a dai kuma ina tare da ke kuma ga kina tafiya haka a kafa. Ni ma dan dai kawai na fito ba nisa daga gida ne. Mu je gida kawai mu ɗauki mota mu samu mu je da kai. Audio Jungle. Ai kin ga gidan namu nan dan na san dama baki sani. Gidanku? Eh mana. A lalle kai babban yaro ne. Wannan tafkeken gida haka? Sosai ma kuwa. Gaskiya kai babban yaro ne. To shiga ka dauko motar mana. Wai ya naga kaman kana jin tsoron shiga cikin gidan ne kaman ba gidanku ba ba ka shiga mana. A kake da mu gidanmu ne. Wani sabon kare ne aka kawo to bai riga ya saba da ni ba. Shine nake dan tunani ina son dan fakaici idan shi ne tukunna. To ya kamata dai ka shiga ka dauko. Shit. Me ya faru na ka fito kuma jikinka a sanye? Na shiga na gaba motar na tambaya ce sista na ta tafi A makaranta. kawata ya aka yi. motan ki ne in bikin babban kawo. Wannan ba abu bane mai matsala ki shiga ajiye mu ta baki makoyi. A mu shiga tare ki san ba na yi ban ji na ga shi da jiya ba. Zuwa gidan na. To ni yanzu baki gani da bako ba fi sabilillah so ki bar shi a nan in shiga cikin gida. Lado. Yanzu nan baka hakura ba sai da ka biyo ta har gida. Babban yaro ne. Shi ne wanda nake ba shi labarin nan. Wanda bai da aikin da wanda ya ce miki gwada za a dauke shi wankin motsa a gidan ko da wanke ko dafa abinci. Amma ƙaryar taka da a haka kake? To ai Kana ka ce mun wai dan kuɗi, wai abin da